aikin mu yayi kyau a gidan nan. Alhaji ba ka gani? Alhaji da kake bin mu ne ai ya kamata a ce ka koma. kai ba kai nake bi ba ita nake bi sai ka bari ta mun ta kore ni tukunna sannan ka sa baki. Alhaji wai me yake damun ka ne? Ya kamata a ce ka koma tunda muka shiga gidan nan mun gama aikin mu sannan kuma ka biyo mu. Alhaji dan Allah ka koma. Bilkisu zo mu tafi da Allah. Bilkisu kina ji? Haba Alhaji ya zaka tsaya a gabana tsofai da kai ka ce kana sona. Wannan ai rainin hankali ne. Idan na tsufa idan kin kalli tsufa na ai ki dubi girman wa'annan. Bashir bari in saurare shi in ji abin da zai faɗa. Ha ya zaki mun haka Bilkisu? Bayan kin san yadda na daddage a kanki akan cewa sai mun taho ni da ke mun yi wannan abun kar a haɗa ki da wani namiji saboda mun yi alƙawarin aure da ke sannan yanzu kuma za ki ce dan Allah tsaya. Ya arziki yana kira na kai kuma zaka kawo min harkar tsiya a ciki. Kaga ka je kawai ka nemi wata ni na fasa. Bilkisu ni ne fa Bashir. Ni ne kuma Alhaji Tanko. Wato yanzu ke saboda kin ga kuɗi zaki biye masa zaki mun wulakanci. To billahi allazi la ilaha illa huwa Bilkisu idan na je gida sai na sanar da mahaifinki abin da kika mun. Ko babanta zan aika masa da wannan dan ya amfana ni na tabbatar yana son su ko baya son su. Ai ya ma fi ni son su. Sagami da ko mata mu kai ta gida. Amma Alhaji naga kaman matanka hudu. Ina da saboda ke din zan iya zuwa cire ɗaya daga ciki dan kai ki shigo. Ba damuwa na gode. Karki damu. Bilkisu. Alhaji. Bilkisu mai gadon zinari. Sannan me ka mota mana.